الحمد لله الحمد لله الحمد لله اسمنا الله ما يرحم ما يشينك الله هو يجا الرسال الله ما سلام الله ما شيء ما يقول له الله ما يجي يسوع كمان يسوع إن يسوع أران يسوع الله منا ما بودي ما تكلم بودي Allah ubangiji da kaiwa mutane ba dabbobi ba Allahu akbar Allah da yanda kaiwa mutane ba dabbobi ba ko sai ka sanya hankali a cikin mu ba ma hukunta ba da ka ba mu hankali ubangiji sai ka ba mu lafiya bayan wannan duka ubangiji Allah sai ka kaddara yau cikin ikonka da mu cikin wannan farfajiyar hol don mu taya yan uwan mu ƴaƴan mu wannan babban aiki da ubangiji kai ka so ayi kuma aka yi shi musamman da daraja musamman manya-manyan ƴaƴana ɗalibai wanda nan ku muka taru a wannan waje yau mun fara jawabi da godiyan Allah muna kuma da godewa Allah da iyayen wannan ƴaƴa da suka ba su tarbiyya da kokatawa aka iso ga wannan lokaci an kira yau da mun yi godiya ga jama'ar mu da suka halarci wannan taro da aka zo aka yi ƙarfe ɗaya da minti ko goma sha ne Allahu akbar ga muna duk ciki ma ban yi sallah ba muna da hikima ta addinin mu muna jin daɗi muna nishaɗi bisa wannan ƙoƙari da ƴaƴan mu suka yi na haddan Qur'ani a cikin garin Jimeta fadar jihar Adamawa jawabai an yi su daban-daban muna kira ga hankalin jama'ar mu gaba ɗaya malam gadon baya ya zo ya ja hankalin mu ganin tsoron Allah duk abin da muka yi ya zama na mun yi shi da tsoron Allah Allah ubangiji ya karɓi wannan ibada namu jama'a mu ci tsoron Allah tsoro matuƙar tsoro ba abin da yake mana zafi wanda zai kuma ƙara mana zafi fashe mu yi alfahari a nan cikin duniya muna da kalmar shahada a jikinmu muna aiki da kuma yadda Allah ya karantar da mu sannan kuma ranar gobe mu kasance cikin wani hali wanda ba ma so mu ambata shi dangane da haka muke jan hankali duk wanda ya samu kanshi cikin wannan waje ya koma da abin da ya tsinta albarkacin wannan taro na tsohon da muka samu ɗaya bayan ɗaya don mu yi aiki da shi wajen neman kuta ranar gobe kiyama mu iya nan ƙasa in ina da muke nema kenan da gwamnatoci da sauran wa'annan maluma a dinga zurga mu cikin irin wa'annan ayyuka muna tsintan ɗaya biyu muna da masuratin ga jama'ar mu domin su yi koyi da abin da annabi ya ce Allah ya ce jama'a da duk wanda ya zo kan mambarin nan ya ba da wani sakamako na kyauta to mai yi kalma na jin tsoron Allah ko ta roƙo sisi ka bayar ka tabbatar cewa wannan sako da ka zo ka faɗe shi kan mambari ka cika wannan alƙawari malamai da ɗalibai muna roƙon ku ku ci gaba da abin da malam gadon ƙaya ya ɗora mu da kuma malam Arshad Mukhtar malam Arshad Mukhtar muna godiya domin ganin gayyatar nan da suka zo kana ɗaya daga cikin wanda ka gayyato wannan jama'a duka malam Mukhtar a gode wa Allah a daga gode wa Allah ina tare da kai kwana 40 da suka wuce a ƙawa har in kasa ban samu sallah yadda nake so ba jama'a sai ku yaruwa suke yin ce malam Mukhtar da tsaya su yi hoto an ga malam Mukhtar mutanen Niger mutanen Senegal mutanen Sierra Leone duk sun ki bari mu ma mu yi ibada yadda muke so tare da malam Mukhtar domin ainihin irin kokarinsa irin wa'annan malamai muke son su a bayan ƙasa da za su tsaga ƙasa su kai a duniya gaskiya bisa gaskiya bisa gaskiya ɗalibanmu Allah ubangiji kamar yadda ya tarfa muku wannan ilimi ya sa a yi amfani da shi kuma a ciyar da ƙasarmu daidai gwargwado da martaba gwamnanmu da sauran manya-manyan jama'a da suka zo nan duka muna wa kowa addu'a irin ta alwali Allah ubangiji ya kama kowa da rabon shi mun gode ƙwarai mun gode ƙwarai mun gode ƙwarai a basar fiye za mu yi fita da fiye da gudanar da ibada lokaci ya yi na adana bisalam
இல்ல யாரும் மத்த பாலத்தியா சம்பாதம்